Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau na kawo mana wani sirri a cikin YouTube wanda wasu sun sani wasu ba su sani ba. Dan ganin wannan sirrin kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ina roƙonka kada ka manta idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar like kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. To da farko kafin za mu je mu nemo a application din YouTube domin mu je mu ga wani sirri ne wanda zan nuna mana. Za mu jira application ɗin YouTube ya buɗe. Bari mu jira ya buɗe. To bayan application ɗin YouTube ya buɗe, sirrin da nace zan nuna mana shine za ka zo wajen search. Bayan ka zo za ka danna wajen searching. Bayan ka danna wajen search, sirrin da nace zan nuna mana shine misali yanzu so tari za ka ga mutum yana da channel ko misali channel ɗin mu ta Faruk Tech TV ko kuma kana bibiyan wata channel daban haka wanda kana son irin shirin su ko kuma kana son tutorial ɗin su, to za ka duba misali kwana biyu kai baka hau ba kuma baka san bidiyon da suka yi tsoho ba ko kuma baka san bidiyon da suka yi sabo ba, kana so ka ga sabon bidiyon su wanda suka yi na yau ko kuma wanda suka yi nan bayan mintuna kaɗan wanda mintuna kaɗan da ɗaura ko kuma shekara da ɗaura ko kuma watanni da ɗaura. To wannan hanyar da zan nuna mana za ta taimaka ma wajen ganin kowane lokaci aka ɗaura bidiyo a YouTube wanda kake so. To da farko misali a ce kamar channel ɗin Faruk Tech TV kake son bidiyo tutorial ɗinsu, bayan kai satin gashi nan an kama Faruk Tech TV za ka ga wannan bidiyon da kake gani za ka ga 6 day da ɗaurawa, wannan za ka ga 5 day ago da ɗaura. To in kana so ka gani bidiyoyinsa wanda bidiyoyin Faruk Tech TV wanda aka ɗaura a shekara ko kuma watanni, sai ka zo nan wajen gashi nan ɗigo wajen ɗan ɗigon nan na sama, gashi nan za ka ga wani ɗan ɗigo a sama, ɗan ɗigo guda uku ga su nan a sama, waɗannan ukun ɗigo za ka zo ka danna su. Za ka zo ka danna waɗannan ɗigon kamar haka. Bayan ka danna ɗigon nan za ka zo wajen da aka sa filter, gashi nan shine a farko. Yawwa ga su nan za ka ga nan wajen nan upload date, nan wajen da aka sa upload date nan gashi nan. To za ka zo ka sa gashi nan anytime bidiyo Faruk Tech TV na kowane lokaci yanzu da kai satin za a kama. To in kana so iya na ranar da ya ɗaura na misali kamar yau ko kuma mintuna kaɗan da suka iya ɗaura, za ka zo ka danna wajen anytime ɗin nan, za ka zo ka danna gashi nan za ka ga last hour, gashi nan today, ga this week, ga this month, ga ya. To abin da ake nufi nan irin in bai fi mintuna da ɗaura ba ko awanni, gashi nan za ka danna. Nan kuma today na yau ne, nan kuma this week, nan kuma this month. To misali in na this week ne za ka zo ka danna this week haka, sai ka sa apply. Kana sa apply zai kama bidiyoyin da Faruk Tech TV suka ɗaura a wannan satin. Za ka ga gashi nan wannan 6 day ago, wannan za ka ga 5 day ago, wannan za ka ga 6 day ago, gaba ɗaya a wannan satin aka ɗaura su. To in kuma na kwanaki na awanni ne ko kuma na kwanaki, shi ma za ka ƙara zuwa wajen filter ɗin ne ka ƙara dannawa wajen nan za ka ga misali hours, sai mu zo mu sa apply. Ka ga gashi nan no result, kenan Faruk Tech TV su ɗaura bidiyo a wannan awanni da suka wuce ba. Wannan kowane channel za ka iya yi domin kai satin ka ga channel wane lokaci suka ɗaura bidiyon su na kowane lokaci. In kana buƙata za ka iya satin domin ka gani cikin sauƙi cikin kwanciyar hankali. To duka dai anan muka kawo ƙarshen tutorial ɗin na yau. Ina roƙonka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar like, ka danna alamar share domin wasu su gani su amfana. Thank you.